masa har da koko na bara, komi yanda kuma gausu barhama sutura. Ku zana ku faɗi masu kyautar kudura, alil baiti na ce gunku ne ba a jira. Asittin da uku duniya ta gajab, taurari a ƙasa gunkina sun yi ladab, da sirrin kudura mai nuzuli a rajab. Kofofi na sama dukkan sanya hujub, da kamshi a maka dabbobi na magana, ranar masu isar nan da kan bi rauna. A kirjin su bugu kar su fada a kwana, babban yabular shi ya auka fitina. Shafa'u ta ce na ga dai yayi sujada, a zabzau ya iso yayi ishara wahada, na kwalli sitira cif da komai wujida. Tilas ka yaba ko da kai ai hasada, Halima ta faɗi babu sauran wahala, tiran da na ɗau shugaba ba matsala. Dabbobin ta duka sun yi bulbul da kala, a yankinsu duka sai ta zamto fitila. Asittin da uku an yi banjar rahama, ake wanda suke shi da 'ya'yanta duka, duk inda ya so ba su zarcewa haka. Mamakai da yawa sai ta kawo shi maka, ta ce Aminatu na haifes na waraka. Yana gunta maka Amina ta yi tafiya, ziyarar Abdullahi babbar ajiya. Anan ne ita ma ta yi shahada ta tsaya, maraici ya cika ba uba ba biya. Abdulmuttalibi ya ji wannan mutuwa, ya ɗaukar ya rike ya ga khairi da yawa. Kafin ya wuce har wasiya ya yiwa, Abu Ɗalib ya ce rabu wannan inuwa. Abbansa Ali ya yi murna da haka, sai ga falala arziki na haɓaka. Ya so manzo zuciya har da baka, kwarai ya yi hidima an yi shaida a maka. Cikin addaba ne shugaba ke tafiya, daban ne da duka da karshe da jiya. Mutanen maka kam har yana musu ajiya, harkokinsu suna so ya yi musu rakiya. Asittin da uku an yi banjar rahama, labarai ya cike ko ina dan shahara. Khadijatu ta ce ni koya zan haƙura, ta ce zo karakan khadimi na safara. Anan mai suratu yayi karatun kudura, riba da yawa sun ka dawo a maka. Mamakin da take dukiyar ta haɓaka, ta ce san ka nake taimake ni da haka. Abu Ɗalib ya ce na amince da haka. Khadijatu ta ce na yi dace da miji, halittun Allah bai da tsara a waje. Da ita ya yi zuriya masu girma da aji, isar Fadimatu yar ta ce masa haji. Anan ne Jibril sai ya zo ran Litini, da sakon ikira mai umarni da sani. Shekara 10 ce ba an yi amul huzuni, Khadija da Abu Ɗalibin fil kafani. Allahu ya ce zo waje na bashari, karaga ta kudil anbiya sun yi shiri.
yi ma bai'a sai kake to hadari, halittu na sama na ta murna budiri. Asittin da uku an yi gwanjar rahama. Su hauro Jibril sai ya zama ɗan rakiya, akwai inda su je sai ya ce za na tsaya. Ma'aiki ya wuce har ƙurewar tafiya, ya kawo tsarabar hamsu salawat shiriya. Komai ya nufa ba a samai sakata, kafin hijira ya yi zance da wata. Ya sauko a ƙasa kafirai sun rikita, wasu sun sheya wasu sun karabata. Cikin gashi maka ya cike ya siriba, sai Allahu ya ce kai da dukan sahaba, ku je can hijira can na zaba na yaba. A hanyar hijirar har mukamai ya raba, suraka ya yi wa lamanin bashi naɗi, da ce sha sutura har ya bayar da siɗi. A kogon sauro wanda Ƙur'an ya faɗi, maciji ya yi wa lamanin janna daɗi. Shigar tasa kubanan ya samu su kwata, masjid ne ya gina ya aje da kwata. Yan gaba da faɗa ya nushe su bata, uba sun katare ya kusan shafa wata. Asittin da uku an yi gwanjar rahama. Madina da je sun yi murna musani, suna turmuzuzun masauki hasani. Ashe ma kasawa'un tana kan izini, ya ce inda ta je nan wajen zan yi gini. Madina da shigar shugaba sai ta rine, da haske da kala zuciyoyi su ta ne. Sulhu ya yi wa 'ya'yan gaya da kane, gabar su faɗa ba dare babu wani. Kowa ya haɗa 'yan Madina da Maka, soyayya ta shiga babu sauran baraka. Da watsin rama arziki ga waraka, har aljanna ya babu gume za ya zaka. Sahabbansa guda goma take ya musu, bisharar rahama tabbaci ba na kaso. Suna nan da yawa kan hakan babu musu, Jafar da Yamar har yana yin rakaso. Sa Salmani cikin masu babban katari, na sanya shi cikin alibaitin duhuri. Da dutsen Uhudu ya zamo mai kadari, soyayyar da yawa shugaba har da bari. Asittin da uku an yi gwanjar rahama. Da shi rabu yake kawo a san mai da gasa, alkhairai mu sani ko ina shi ya dasa. Jiki inda gwanin rabu baya na kasa, ya shafe kufuru ga na kasa ya yi bisa. Aljannu da mutane da amlaku na ce, dabbobi tsuntsaye da kwari da ice, da motsi da shiru zahiri boye na ce, cikin annabi ne gaskiyar dai da ya ce. Asittin da uku an yi gwanjar rahama, asittin da uku an cike duk ni'ima. Asittin da uku an yi markar hikima, asittin da uku nan sama ta ga sama. Salati ga ma'aiki ka kara ka zuba, sa'alaye ma'asu tsarkin na
gaida waliyai ka tijjani uba a razan mafaka sai ya arwa hujuba khalifa uzuma shaihi tijjani sila da kai ne na yi zabga shi na canza kala a duk sanda na zabe kukan ce na kula saninku na ɗazu kowa su kan fitila